Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Rashida Abdullahi, na ji saƙonki. Kin ce na karɓi ko menene, ni baki isa ki koya min sallama ba, dan ni na tashi na ga ana sallama a gidanmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san ki ba, saboda nayi bincike na ɓata kai na lokaci ina googling din sunanki, ashe industry ta daina yi da ke. Ba a san ki ba, ba a san ko ke wace ce ba. Saboda haka ni Maimuna yar kunama ina sake faɗa, ina ƙara faɗa. Magana ki ce wai ni ban yi sallama ba, na zo kamar yar tasha kamar menene da zagi. Su gaskiya rokin karfin suna miki bidiyo na uku. Na ba matan da suka kamata in ba su hakuri, na ba su hakuri. Kuma a industry ban san ba a san ki ba, ba zan tsaya ina wasting din suna ina neman google din ki ba. Wace ce ke? Ni wa'anda na sani a industry wanda ko yanzu na yi google din sunan su zan gani. Fati Muhammad, Jamila na gudu, Fati Washa, Ainawa Ade, Hadiza Gabon. Da wannan yarinyar ina son ki, Allah ya miki albarka, wanda ta yi waka zan yarda da ke zan mutu da kai. Allah ya miki albarka, director din film ma Allah ya miki albarka. Ni ba na harka ki, ni ban san ki ba. Halima Atete, duk wa'annan manya-manyan mutane masu tsarkakakku wa'anda an san su, yes they are very clean. Who are you? Wace ce ke? Ba na son in san ki. Da Allah dan Annabi ki fita daga harka na. Ki fita daga harka na, ki je ki ji da abin da yake damun ki. Da Allah ki fita daga harka na. Ni ban iya cece ku ce ba, kuma ke baki saki koya min sallama ba, kuma ke ce babban yar kodin, kuma sharing da kika yi min na barki da Allah. Kuma hotel ke kika fara a hotel, ke kika kare a hotel. Ni yar business ne, ki tambaya kowa ki je Agege a Falla Fani Moko Street number 27, ki tambaye Maimuna, nan gidan ubana yake. Kuma kowa ya san ni hustler ce, ina neman kuɗi, ina neman halak ɗina. Da mun me sana'arki, ki fito ki faɗa me sana'arki. Dan industry ba ta yi da ke yanzu. In kin fito ne dan ki nuna kanki, bai kamata ki fito ta haka ba. Akwai yara an riga an shafe babinki, dan ko a dama ba a san ki ba, barantana yanzu.